Mai sauraro idan wannan ne farkon ziyarar ka wannan tasha ka danna subscribe sannan ka danna kararrawa domin ci gaba da samun dadadan shirye-shiryenmu da zarar mun dora. Kamar yadda kuka ga wannan posta mai hoton Dadi Hikima wanda aka fi sani da Ojo mai dabba ko gyara mai dabba wanda dai aka fi sani da Abale a cikin shirin a duniya. Abale ana yawan ganin shi a cikin fina-finai episode wanda ake yin shi a wannan zamani kamar Haram ko a duniya ko Munir da dai sauransu, har a cikin shirin labari na ma yanzu an saka shi. Wannan wani sabon shiri ne da suke ɗauka na farin wata shakallo season 2 wanda zai fito sakamakon an gama season 1 tun a baya. To daga ganin wannan postar fim ka kallo hoton Abale a cikin wannan postar fim kana tunanin a wani mataki zai fito, wata rawa zai taka a cikin fim din. Amma daga dukkan alamu za ka iya faɗin cewa ga matsayin da zai taka saboda yanayin yadda hoton ya kasance. To wannan posta dai ta fim ɗin farin wata shakallo ne wanda su Adam A Zango suke yi, sun fara ɗaukan season 2 ci gaban wancan season 1 ɗin da suka gama. Kuma Abale yana taka muhimmiyar rawa a matsayinsa na acto a cikin wannan fim ɗin. To domin kasancewa da mu ka danna subscribe a wannan tasha sannan ka danna ƙararrawa. Mun gode.